Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu dai jama'a, barkanmu good morning, how are you? An wani lafiya gida aiki, barka dai. Yawwa, wani sabon platform ne ya fito wato Smart Energy kenan. Smart Energy idan ka rijista za su baka naira 700. Kullum akwai inda za ka danna signing in su baka naira 10 free kyauta. Minimum withdraw naira 1000. Za ka iya kwafan link naka kai invite na friend ka samu commission sosai. Kuma suna da investment mai sauki wanda za ka samu kullum za ka iya withdraw, za ka iya samun ko nawa kake so a rana inda ka bi procedure ta su. Yanzu gashi nan yadda ake rijista na cike lamba ta da password. Nan na ɗaya za ka sa lamba ka, na biyu za ka sa password, na uku za ka maimaita, sai wannan 3627 ɗin na sa za ka kwafa a wancan gurin sannan ka sa anan. Misali dai abinda suka rubuta a can shi suke so ka sa anan, bayan ka sa sai ka danna rijista. Bari yanzu zan danna tawa in yi rijista magani. Yanzu na danna rijista gashi ya buɗe na ya saving password na. Wannan shine dashboard nasu gaba ɗaya na platform ɗin. Za ka ga abubuwa ga wani an ce daily attendance yet 10 naira, za ka samu naira 10. First recharge reward gashi nan. First recharge reward za ka samu naira 150. Recharging ɗinka na farko a platform ɗin. To bari mu kai tsaye kan plan nasu. Da farko gashi nan za ka ga naira 2800 za ka samu naira 280 kullum, za ka samu 10% kenan. Sai wannan na biyu za ka sa naira 750, misali 7500, za ka samu naira 825, 11% kenan. Sai level 3 za ka sa naira 35,000, za ka samu naira 4200 kullum, za ka samu 12% kenan kullum na abin da ka sa. Za ka sa 80,000, za ka samu naira 10,000 da naira 400 kullum kenan, za ka samu 13% na abin da ka sa. Sai za ka sa 200,000, za ka samu naira 28,000 kullum. Ga sauran plan na ƙasa za ka duba gani wanda kake so sai ka zaɓa ka cike. Ga sunan packet. Za mu kai tsaye wajen withdraw yanzu, mu fara zuwa ga withdraw. Ga wajen da aka rubuta bank card nawa kenan, bank card. Bari mu ga ya bude nan, gashi na rubuta bank card. Na ɗaya an sa bank name, bank username, bank account number, access bank, nan bank name kenan. Za ka shiga ka zaɓi bankin ka, sai nan ka sa password, login password. Nan kenan ka cike wajen withdraw sai ka da baya. Za ka shiga inda aka rubuta withdraw gashi can a sama, withdraw. Gashi nan an ce minimum withdraw naira 1000, maximum withdraw naira 200,000. Arrive in within 24 hours. Za a no handle fees, kaga babu charges ma a withdrawal su. Abinda ka cire shi zai shigo ma, ko bai ne ka sa naira 1000 da kobo 7 ko da naira 3, haka za su shigo ma cikin account ɗinka. Mun ga withdraw kenan, minimum withdraw ya kama naira 1000. Bari mu koma kan recharging. Yanzu nan in ka dawo za ka ga inda aka sa sign in nan, wato inda za ka samu wannan naira 10 sai ka danna gurin. Nan na shigo recharge record gashi nan, za ka danna nan gurin kenan. Gani na samu naira 10, za ku ga kuɗin sun koma 710. Ka gani ya koma, sai ka shiga recharge. Gashi can sama an rubuta recharge. Bayan ka shiga recharge ga tsarin plan nan nasu. Akwai 2,800, 7,500, 35,000, 80,000, 200,000, 400,000. Sai ka misali mu za mu ɗau ɗan 35,000 gashi nan. Bayan ka taɓa 35,000 sai ka danna recharge immediately. Bayan sun ce an extra 150 naira will given for the first up. Misali in kai farko recharging ɗinka za su baka naira 150 kyauta. Yawwa, sai nan gashi nan suka ce a minti 30 wannan transaction ɗin ake so ka yi shi. Ga nan bank name, bank account, sai beneficiary bank name kenan, sai bank name United Bank of Africa UBA kenan, sai account number, sai copy narration. You must use your bank app during transfer. Za ka yi amfani da application ɗinka ne wajen yin transfer, saboda narration dole sai ka sa narration. Nan za ka yi uploading photo naka, nan za ka sa sunanka a nan gurin. Sai nan ƙasa ga payment set up now. Open your bank app and make transfer. Copy the bank account show above.
and put the amount show above again. Sun ce ka kwafi wannan bankin da yake sama da narration din da account number dai da komi ka tura mai. Aka ce copy the transfer narration, ka gani ka kwafi wannan transfer narration din shi ma ka sashi a cikin wajen application din zaka transfer. Wannan kenan. Sai mu dawo baya. Yanzu wannan shine smart energy, suna biya sosai withdraw in second, zaka ga withdraw ɗinka ya shigo normal ba wani wahala. Saboda haka a shawarce ina bada shawara a yi recharging, a yi register, a yi recharging, a ci gaba da withdraw kullum. Ka sa kaɗan ka samu da yawa, ka sa da yawa ka samu da yawa. Wannan shine. Nagode, sai an jima ku. Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.